Kai Allah sarki, kai yaushe rabon da na kama irin wa'innan kudaden gaskiya da wayo ta yi riba gaskiya. Kai gaskiya na ji daɗi. Wa'innan ubun kudade haka gaskiya kuɗi ko ba naka bane idan aka baka ajiyan su ka kashe su kawai. Duk rigiman da za a yi an zo a yi ta daga baya. Zan ba matata kudin cefane ne na sati daya. Wannan 1000 kuma zan sha Maltina da Fix saboda gyaran jini. 2000 nan kuma zan ba masu gidan haya. A dai san yadda za a yi kawai. Kai gaskiya kuɗi abin sha'awa ne. Kwanta mabura uba, kai kaga wani wanda bai kan darajar kuɗaɗe ba yana tafiya yana girga su jarin uba. Na jin daɗi